Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Sunana Ummu Salma Sani, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina 'yan uwana mata, albishirinku, nesa ta zo kusa. Ga shahararren cibiyar nan mai suna Baiwa Zalla ta ƙara dawo muku. Matsalolin da suke damun mu mata, ciwon kai, ciwon mara, ciwon ciki daga lokacin da za ta fara al'ada kenan. Da matsalar sanyi kowane iri ne. Ina 'yan uwana mata masu neman haihuwa waɗanda Allah bai azurta su da 'ya'ya ba. Ko waɗanda zaka ga ana samun 'ya'yan amma kuma ana samun matsala. To duka wannan cibiya ta tanadar muku abubuwa na musamman. Wannan cibiya ta Dr. Isa magajin baiwa ta tanadar muku abubuwa daban-daban. Ina masu matsala da aljanu kamar masu sa su mugayen mafarkai ko yawan faduwar gaba. Duk inda kake a faɗin duniya za ka same mu akan lambobin wayanmu kamar haka. Babbar cibiyarmu tana nan a jihar Zamfara, cikin garin Magami mai tarko, daidai kwanar ɗan gulmi, shago mai namba 20. Please, my daughter, drop the gun. Please drop the gun, my daughter. I'm your father. Ina so ka gaya mun dalilin da yasa kake aikata abubuwan da ka aikata. Please, my daughter, drop the gun and listen to me. Ba ni da lokacin batawa. Yariya, me ke faruwa haka? Ba ruwanka malam. Wannan matsalar cikin gida ne. Babu ruwan kowa a cikin wannan maganar. My daughter. Dad! Please drop the gun. Idan na kirga 3, baka gaya mun ba, tabbas zan harbe ka da bindigan nan. Please drop the gun and listen to me. 1, 2. Please, my daughter, don't do that, my daughter. I'm your father, my daughter. 3. Ka sani kai mahaifina ne, ba zan iya harbin ka ba. Amma ina so ka sani, za ka rasa muhimman abubuwa guda 2 daga gare ni. Za ka rasa damar ka ta kasancewa mahaifina. Sannan kuma, duk yaya ka dai ba akan addinin musulunci ba ce? To ina so ka tabbatar kuma ka sani a halin yanzu na riga na karɓi addinin musulunci. Ni musulma ce. What? Ashhadu an la ilaha illallah
وأشهد أن محمد رسول الله. Why? My daughter! My daughter! It can't be! It cannot be! My daughter! Sorry, sir. Sorry for myself. Sorry, my feet. My only daughter. Now a Muslim? It cannot be! It cannot be! No! Cannot be! Manufata na miki fata, karbi sako na zuciyata, ki kauda amshi irin na shata. Manufata ki samu gata, manufata ki tummarata, manufata manufata. Peace. Ina ganin ba za mu koma wajen mechanical nan ba saboda zai fi mana. Don't worry, za mu koma yanzu nan. Dama abin da yasa na ce mu zo nan na ganin babu hayaniya sosai kamar can ko? Okay, babu damuwa, na fahimce ki. Peace. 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 Usman, na fahimci kana jin daɗin kiran sunan nan nawa sosai. Kwarai da gaske. Duk da ke ba musulma ba ce, amma kina da suna mai daraja ko da addinin musulunci. Sunan da yake jaddada zaman lafiya, kuma addinin mu ya zo da zaman lafiya. Usman kenan. Amma duk da mu ana ce mana musulunci ba addini ba ne mai son zaman lafiya. Duba da cewa a cikin Alƙur'ani Sura ta 9 aya ta 29 na nuni da cewa a kashe wanda ba musulmi ba. To, sometimes akan gaya muku aya a dunkule ba za a fassara muku yadda ayin yake ba. Amma da za ki je ki bincike aya a baki fassarar ta daidai, da za ki ga dalilin da yasa ayat take magana a kashe wanda ba musulmai ba. To shikenan, zan je in bincika. Tabbas in dai yanda ɗabi'unka da halayenka haka addinin ku yake, to tabbas addinin ku addini ne na son zaman lafiya. To babu damuwa, in ku haka ne na baki dama ki je ki binciken ki. Okay, kaga mai gyaran mota ne ma yake kira na? Ina ga ya gama ne ko? Hello? Alright, then okay, to shikenan ga nan zuwa. Okay, thank you. To, za mu iya komawa can ɗin. Let's go, mu je. Manufata ki samu gata, manufata ki tummarata, manufata ga manufata. My daughter, is everything okay? You are not eating. You've only been staring at tea. What's wrong with you? Rike damanki. Daddy, I'm not hungry. Me kika ci ba ta jin yunwa? Mommy, I said I'm not hungry. Karbi sako na zuciyata, ki kauda amshi irin na shata. There must be something wrong with this girl. Na lura. Ta canza. Her mode of dressing. Da komai ya canza completely. Am da ke damu yarinyar nan.
Gaskiya ni ma na fahimci haka, amma zan bincika in gani. I'll know what to do. Rabu da ita. Action 2. Sai kin zauna. Mary, kin haka kika shigo fa excuse kin tsorata ni. To ta yaya zaki sani na shigo? Bacin kina ta fama da tunani. Ke dai kawai kin zo ne dama don ki bani tsoro. Ko ɗaya, wai me yake da miki kwana biyu ne? Na ga kin daina zuwa church, kin daina zuwa seminar. Ko dai akwai abin da kike ɓoye mini? Babu, kawai dai ina yawan tunani akan Usman da kuma yadda zan je in yi ma dadi bayani ma har ya fahimce ni. Sannan shi kan shi Usman ɗin ina so in san shin da gaske yake ko dai a'a. Gaskiya kin so da babban ishu. Amma ina ganin ishu ɗin dadi ƙarami ne. Ni Usman shine babba. Amma me zai hana in baki shawara? Ki ce wa Usman, ki zo ku fita, ki dan saman muku waje. Kawai ki kwaɗe ta mishi jikinki. Sannan kuma ki faɗa mishi cewa in ya amince za ki bashi kuɗi. To, a nan ne za ki gane san gaskiya yake miki ko kuma a'a. Amma kina ganin babu wani matsala? Gaskiya ba na jin da matsala. Ina ganin haka shine mafita. Saboda in baki haka ba taya to za a gane. Yani kin zo da shawara ke. Kuma ina ga bara mu gwada wannan idea naki. Haka dai na gani. Gaskiya. Shi yasa nake so wani lokacin idan ina tunanin wani abu na rasa yadda zan yi. Za ki ga na zo na same ki ko da kike zo ba. Dama ina tunanin yadda zan yi in zo in same ki. Please. To ki daina damuwa da Allah. Karbi sako na zuciyata. Please my love. Ina so kai mun wata alfarma idan ba za ka damu ba. Alfarma wace iri faɗi yanzu? Ina so ni dama. Menene haka? Me kike shirin aikatawa? Please my love. Kuma yanzu ku da ni da kai mun riga mun yi alƙawarin aure. Ai ina ga mun riga mun zama ɗaya kuma menene ai ba laifi bane ko? No. Ki sani wannan abin da kike shirin aikatawa laifi ne babba a addinin mu. Shikenan. Ka faɗi nawa zan baka. Kawai ina so ka kasance tare da ni a daidai wannan lokacin please. Ina so ki sani wannan abin da kike shirin ma'aikata ne da ke. A addinin mu ba ƙaramin laifi bane, laifi ne babba. Kuma ni ko nawa zaki bani ba zan iya aikata wannan abin da ke ba. Please my love. No, I can't. Please. Hello, Mary. Usman fa ya tsallake wannan jarabawan. I think he is my last choice. Ina ga zuwa anjima zan je in samu daji mu yi magana da shi. Yes, wallahi. Kin san mene ne kawana? Na tsani bakin ciki a rayuwana. Da za a yi a ce mutumin nan saboda ya ga shi ne wannan din ya kawo mu shine zai zo na wani bakin ciki a wuri. Na ba da lokacin maganar shi. Kin gani nan ba na son bakin ciki wallahi. Ha ba dan Allah. Ni wallahi ba na son bakin ciki. Ha ba dan Allah. Ni amfanin hakan. Mata. Ban gaya miki ba, wallahi ina cikin damuwa. Damuwar me? Na Usman ɗan gidan Malam. Wallahi na kama da san shi. Usman ɗin? Shi ba, sosai ma kuwa. Taɓijan. Usman ɗin da ya riga ya yi nisa ya kama da son wata Kiristan? Ya yi nisa fiye da ba ke tunani? Gaskiya ba zan iya ba. Da yanzu ma zo in same shi. Kawai a yi ta ƙare. Zan gaya mai ina san shi. Taɓijan. To ga mutum nakin nan ma yana tahowa. A'a, ƙawana kake bi shi. Kar ki bi shi ƙawana. Wallahi sai na yi. Kar ki bi shi na gaya miki kar ki bi shi ƙawana. Kar ki
ki bi shi. Taɓi da lima. Usman. Lafiya? Wallahi lafiya na magana ce da ni a kanka. Okay. Wallahi dama dai kawai zan da gaya mani. Ka daɗe wallahi kana burge ni haka kuma har na ji na kamu da sanka. Ta za ki tare ni kice kin kama da suna ina ma kika sani da za ki ce kin kama da suna. Amma ai ba laifi bane ko? Ni ina da wanda nake so. Ina abin da zan gaya miki. Kuma ta yaya a matsayin ki na mace za ki zo ki tare ni kice kina suna. To ina da wanda nake so. Wannan arniya? Arniya? Kina hauka ne da za ki ce mata arniya? Kin san me kike faɗa kuwa? Kiristan ce ba arniya bace. Da haka ko addinin mu baya kiransu da arniya yana kiransu da ahlul kitab. Kai ki sake kiranta da arniya. Wallahi baka isa ba ko me za ka yi wallahi ba zan daina son ka ba. Wallahi baka isa ba. Karbi sako na zuciyata. Usman, lafiya kake min irin wannan kallon haka? Ina tunanin yadda zan yi rayuwa matuƙar aka ce babu ke. Ke ce farin ciki na. Usman, I will find my life not easy idan aka ce babu kai a duniyar nan. I love you forever and ever. I love you too dear. Ni dai na kallo na kunya ne. Za ka ce shi kenan wallahi idan na tashi na tafi shi kenan bai kasa. Ni na ce ka daina kallo na ba za ka daina ba. Manufata ga manufata. Dad. Good morning, Daddy. Morning, my daughter. What's wrong with you? Me faru kuma? Daddy dama akwai maganar da nake so mu zo ni. Akwai wani da nake son shi, shine nake so ya zo ku yi magana da shi. Okay. Dan gida wani pastor ne? Oh no, Dad. He's not a Christian. He's a Muslim. Yes. A Muslim? After all the Christian children we have, we decide to go after a Muslim boy. That's your choice. Right? Take it to the shield, so want to talk. Thank you, Daddy. I love you, Daddy. Thank you. Manufata ki samu gata, manufata ki tummarata, manufata ga manufata. My son, what do you say her name is? My name is Usman. My daughter, ta ce da ni, that is you she love. How will I know that you love her da gaske? And another thing, what is the position of a non-Muslim getting married to a Muslim? Mu addinin mu ya ba mu dama mu aure wadda ba musulma ba, kuma ba tare da mun tirsasa mata akan dole sai ta yi wannan addinin namu ba. Sannan kuma baba, na san peace, zan aure ta na yi alƙawari ba zan musguna mata akan dole sai ta yi addinin mu ba. Okay, I heard you and I understand you. Shikenan, you can go. So, I'll contact you later. okay, na gode. Manufata ga manufata. Jacob. Sir.
kun ji abin da wannan mutum ya faɗa. Yes, sir. What do you say about it? Ko da ke I'll think over it. Shikenan. Okay, sir. Manufata ga manufata, manufata na Wai please. Amma me yasa ba za ki shiga addinin mu ba? Usman kenan, wai me yasa kake yawan yi min wannan tambayan? Bas kawai ina miki wannan tambayar ne saboda na ga ke kin fita daban a cikin mutanen ku. Gaskiya ne to. Ina nan dai ina tunani a kai. Amma ina so daga nan Jesus! Yeah! Jesus! Hey! Ku gyara shi don Allah! Ku gyara! Usman! Karbi sako na zuciyata, ki kauda amshi irin na shata. Manufata ki samu gata, manufata ki marata, manufata ga manufata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Sunana Ummu Sani, jarima a masana'antar Kannywood. Ina in uwana mata, albishirinku, nesa ta zo kusa. Ga shahararren cibiyar nan mai suna Baiwa Zalla ta ƙara dawo muku. Matsalolin da suke damun mu mata, ciwon kai, ciwon mara, ciwon ciki daga lokacin da za ta fara al'ada kenan. Da matsalar sanyi kowane iri ne. Ina in uwana mata masu neman haihuwa waɗanda Allah bai azurta su da 'ya'ya ba, ko waɗanda zaka ga ana samun 'ya'yan amma kuma ana samun matsala. To duka wannan cibiya ta tanadar muku abubuwa na musamman. Wannan cibiya ta Dr. Isa magajin baiwa ta tanadar muku abubuwa daban-daban. Ina masu matsala da aljanu kamar masu sa su mugayen mafarkai ko yawan faduwar gaba, duk inda kake a faɗin duniya za ka same mu akan lambobin wayanmu kamar haka. Babbar cibiyarmu tana nan a jihar Zamfara, cikin garin Magami mai tarko, daidai kwanar ɗan gulmi, shago mai namba 20.